billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai za ka yi aiki da wannan ayar sai ka yi arziki na duniya da kuma na lahira. Muddin za ka yi aiki da wannan ayar sai ka yi arzikin duniya da na lahira. Ayar tana cikin suratun nisa'i, aya ta 36, tana cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari al junubi wal sahibi jambi wa bin sabili wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana muqtalan fahura. In dai zaka yi aiki da wannan aya, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kayi arzikin duniya da kuma na lahira. To wannan lasisi ne na samun yardar ubangiji. Me Allah ya ce kai? Ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Kada ka hada Allah da kowa wajen bauta. Kar ka hada Allah da kowa wajen bauta. Ka bauta wa Allah shi kadai. Wa bil walidaini ihsana. Sannan iyayen nan guda biyu, iyaye guda biyu, uwa da uba, ka kyautata musu. Ka kyautata musu. Ka kyautata musu. Wa bizil qurba, sannan sai ma'abota dangantaka wato ƴan uwa su ma a kyautata musu. Sai ya ce wal yatama, wato da maraya, ka rinka jin tausayin maraya, ka rinka kyautata maraya. Duk inda ka ji an ce maraya ne wannan, ka rinka kyautatawa. Ba wai kawai na tausaya wa mutum, kawai ka ga mutum na tausaya masa maraya ne. A'a, ka yi da jikinka ka kyauta masa. Wani masaki ne da kuma masaki. Kar ka ga mutum a hanya yana tafiya, ka gan shi yayi yanayin galabaita, ka kalle shi kai dariya ka wuce ka ce kai wannan yana jin jiki. Ka kyauta, ka tsaya inda mota ka tsaya, ka dube shi da idanun rahama, ka kyauta masa. Ka ɗauki wani abin da kake da shi, abin da gwargwadon yadda zaka iya, ka kyauta masa. Idan a kafa gan shi ka gane cewa lalle wannan kafi shi, ka tsaya kyautata. Wal jarizil qurba, da kuma makwabci mai dangantaka da kai. Makwabci mai dangantaka da kai Allah ya ce ka kyautata masa.